amma a yanzu a zamanin mu na yanzu nasara irin na zamanin manzon Allah ko zamanin annabi Isa ba ɗaya suke da na yanzu ba, yahudawa irin na da ba ɗaya suke da na yanzu ba, saboda sun canja addini, suna caccanza, yuharrifun al-kalima, yuharrifun at-tahrif shine su canza harafi, su canza hukunci, su canja rubutun. Shi yasa har yau Kiristoci ba su da Bible guda ɗaya, standard Bible wanda duk duniya da shi suke amfani, sai da ka samu different types of Bible, a ce maka Old Testament, New Testament, wane ne American Bible, wane ne Bible, kowane Bible daban yake, saboda mai babu standard guda ɗaya. Amma Qur'ani fa duk duniya Qur'anin ɗaya ne, sun ta canja littafin, amma ka yadda cewa asalin littafin al-aslul kitab na at-taura na injila ka yadda na Allah ne, shi yasa bai kamata ka zage shi ba, bai kamata ka zage littafan ba. Haka nan Bible tunda su sun rike shi a matsayin waɗancan ne, bai kamata ka ce Bible din banza, karyan banza da ke ciki, duk da akwai kare da ke akwai kaza, ayi tace, ayi a tasfiya, a tace, a ware, a ce wayannan abubuwa karya ne, ba maganan Jesus bane, ba maganan Annabi Isa bane, wayannan maganganu karya ne, ba Annabi Isa ya faɗa ba, wannan maganan Bulus ne, wannan maganan wane ne, a wawware musu, a nuna musu gaskiya, saboda an gurɓata musu addini. Amma asalin littafin mun yarda da su, kuma har yanzu wato mun yi imani da su. Haka annaba ma mun yi imani da su, mun yarda da su, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Allah madaukakin sarki ya mana jagora.